Barkanku da zuwa tashan Arewa Entertainment TV. Kada ku manta ku danna subscribe. Ta tabbata cewa Hadiza Gabon 'yar maɗigo ce. Ku biyo mu a wannan tasha tamu inda za mu kawo muku bidiyonta da kuma bidiyon babbar ƙawarta wacce suke tabbatar da cewa Hadiza Gabon 'yar maɗigo ce. Ku biyo mu. Hadiza Gabon rainawa Amina Amal wayo ce kawai, in ji Hauwa Empire. Kwanakin baya jaruma Empire, Hauwa mai maganin mata, ga ido da ido, babu tsoro, ta yi bidiyo a Instagram. Ta ce Hadiza Gabon da Laila Ali Usman yan lesbian ne, kuma suna neman juna. Haka kuma ta ce, wallahi Hadiza Gabon bidiyo take ma manyan mutane tana samun kuɗi da shi, amma da ita jaruma Empire wato Hauwa mai maganin mata ba sa'ar su Hadiza Gabon ba ce. Kunga ai Hadiza Gabon ko maganar ba ta yi ba, domin ta san Hauwa jaruma Empire ta fi ƙarfinta ta ko'ina. Ta fi Hadiza Gabon sanin manyan mutane, ta fi Hadiza Gabon iya iskanci, ta fi Hadiza Gabon iya barikanci. Kawai dai Hadiza Gabon ta samu 'yar jaririyar yarinya a cikin bariki, shi yasa ta yi mata abin da ta ga dama a idon duniya. A dokar ƙasa, Amina Amal bata zagi Hadiza Gabon ba, domin bata kama suna ba. Amina Amal kawai harbin iska ce, ita kuma Hadiza Gabon ta ara ta yafa a cikinta. Don haka Amina Amal na da dama da kuma 'yanci na shigar da Hadiza Gabon kotu, domin ta ci zarafinta, ta zubar mata da mutunci a idon duniya. Don haka a matsayina na Hauwa Empire ina baki shawara da ki bi haƙƙinki, in ba haka ba an shake basilla. Kai mai saurare, ko wa kake gani ko wa kike gani yana da laifi a cikin wannan dambarwar? Hello people, Assalamu alaikum. Na fata kowa lafiyan shi. To, kace na ce dai a ce wani ya ce wance ta ce wani ya yi wancan ya yi. Ni dai shawara nake ba ma mutane, saboda gaskiya ina jin tausayin waɗanda za su shiga wuta a dalili na. Wa rabbi Ka'aba wa rabbi Muhammad, mutane kuna kallo zan shiga aljanna, wallahi tallahi sai na riga ku shiga insha Allah. Ni na sani, na ji a jikina mu ne za mu ce yi kamar irin walƙiyar nan. Sai ku ce me wannan ya zai Laila ta shiga bayan Laila yan iska, Laila lesbian ne. Sai ka ji whoop an wanke ka da mari. Kalli gabanka, tafi next level don abanka. Wallahi jama'a, on a serious note, Allah ba wasa ba. Ku daina zama kuna ma mutane kazafi, ku daina zama kuna shirya abubuwan da kuka sani da baku sani ba ku faɗa. Akwai ranar ƙin dillanci, ranar na yana nan tafi. Kuma the beauty of these things is the more you talk about us, the more people take interest in knowing who we are. You make us go higher and higher by the day. I'm not even worried. You know me, that I have a good heart and I love people. So it's always, I think about you people, and I think about how yanda za ku je kunya on tashin kiyama. Wallahi, I've said this not once, not twice. Ubangiji insha Allah zai saka mana, zai saka ma duk wani wanda kuka faɗi abu akan shi da ba daidai bane. Ba zan maja muku Allah ya sa ba. Wanda ma ya faɗa har ya zo kunne na ji shi ya faɗa ma na yafe mishi, wanda ya faɗa ma ban sani ba ma duka na yafe muku.